alaikum, barkanku da dawowa wannan channel din namu. Kamar yadda kuka sani, mun yi analysis last week akan Euro USD da AUD USD, da kuma muka zo muka yi analysis akan BTC USD. So a yau zan nuna muku yadda analysis namu suke tafiya, sannan kuma dama mun bude position, mun yi buy, mun yi buy akan Euro USD. So alhamdulillah, trade din ya tafi yadda ya kamata, har mun je mun yi taking profit kamar yadda kuka gani. Ga profit din 7.025, wato dala 7 da yan canjuna. So abinda muka samu kenan a trade din. Dama mun bude lokacin dala tana farashinta yana euro da dala, farashin euro akan dala yana akan digo 99.99965 kenan. So da muka saya, yanzu kuma darajarsa ya haura har ya kai 1.0069, wanda ya bamu profit, wato riba na dala 7. So bari nuna muku chart dinmu yadda yake tafiya a yanzu, kamar yadda na yi analysis har na samu wannan gwaggwaban riban. So kamar yadda kuke gani, gashi nan yanzu market din still yana pushing, yana tafiya sama. Duk da na rufe position dina da wuri, ban bari ya zo iya je hitting take profit dina, saboda na rike trade din tun ranar Monday. So bana son market ya zo ya kusa isa take profit dina sannan ya dan sake retesting kafin ya sake zuwa ya taba. Sai kawai na rufe, ina jiran yanzu abunda nake jira. Kamar yadda kuke gani, bari in koma one day daily time frame. So yanzu abunda nake jira shine market yayi pushing har ya isa wannan wajen, yayi breaking, ya zo wannan zone din. Idan ya zo zone din na, akwai possibility zai yi retesting. Idan yayi retesting, zai iya ci gaba da tafiya on an uptrend. Akwai kuma possibility idan ya zo ya taba wannan zone din, ya zo retesting, zai yi retesting har wannan wajen kafin ya ci gaba da tafiya wannan uptrend. But anyhow, mun san dai market zai ci gaba da tafiya sama ne, saboda dala tana losing value ta. So akwai possibility market sai ya yi shooting kafin maybe a samu canjin trend, wato ya canja yanayin tafiyan. Dole market sai ya isa kamar wannan zone din. Za a kai dala sai ta kai euro da dala sai ya kai 1.03484 kafin maybe ya dropping kasa, wanda it is unlikely kuma zai iya ci gaba da tafiya saman gaba daya. Saboda yanzu in kuka duba a weekly time frame, ya nuna in dai market ya zo yi breaking yanzu, kamar yadda kuke gani a weekly time frame, market ya yi haka, ya ta tafiya kasa har ya kai wannan level din da muke ciki yanzu. Da ya zo level din, sai market ya yi shooting. So abinda muke expecting yanzu, bari nuna muku wani abu in zana shi da kyau. Kun ga market ya yi haka, da ya haka sai ya yi retesting. Da ya yi retesting, ya sake yin kasa. Da ya yi kasa, ya sake retesting a wannan zone din, ya sake yin kasa, ya sake retesting, ya sake tafiya kasa, ya yi retesting, ya yi kasa, ya yi retesting, karamin retest, ya sake yin kasa. Da ya yi kasa a wannan wajen, sai ya yi shooting sama. So yanzu a expectation dinmu, idan market ya zo wannan zone din, akwai possibility ya making double top sannan ya ci gaba da tafiya kasa, amma kuma possibility is very low. So abinda yanzu muke expecting, market zai ci gaba da tafiya sama, ya yi breaking wannan trend line din namu. Already ya yi breaking karamin trend line dinmu, ya yi targeting wannan babban trend din. Maybe idan ya zo ya taba shi, zai sake ci gaba da yin kasa, ko kuma ya yi retesting kamar yadda kuka ga market din yake yi, sannan ya ci gaba da tafiya sama haka. So wannan shine expectation da muke da shi akan Euro USD. Yanzu dai kawai abin da muke jira a nan, tunda already yanzu mun fita daga trade din nan, so abin da muke jira shine market ya yi pushing
yayi breaking wannan zone din ya kai wannan zone din. Da zaran ya kai wannan zone din zamu jira, idan muka jira market zai yi retesting. Da zaran yayi retesting zuwa wannan zone din zamu shiga market kawai, zamu shiga buy, inda market zai ci gaba da tafiya da mu sama, mu yi ta samun riba a kasuwan. So yanzu wannan shine analysis da na yi akan euro USD, wanda har yanzu kuma analysis ɗinmu yana nan kamar yadda na yi shi. To bayan shi kuma dama na ce akwai AUD USD, Australian dollar kenan, da kuma US dollar. To shi kuma abun da na nuna kamar yadda kuke gani in the beginning phase, market yayi ƙasa, yayi retesting, yayi ƙasa, ya sake retesting, ya sake yin ƙasa, yayi retesting kaɗan, ya sake yin ƙasa, ya zo yi babban retest a nan. Da yayi babban retest a nan sai ya sake yin ƙasa. So abun da na nuna market zai zo ya taɓa wannan zone ɗin namu, wannan wajen, kafin yayi ƙasa. But amma daga alamun abun da nake gani shine yanda dala take losing value ta, market idan ya isa wannan zone din akwai possibility yayi breaking. Idan yayi breaking zone din ya kai wannan zone din, sannan zai dan yi retesting, sannan ya ci gaba da tafiya on an uptrend. Yanzu abun da nake gani kenan yanzu a daily time frame. Amma kuma in kuka koma yanzu, bari in koma weekly time frame, saboda yanzu trend din da muke gani akan currency da suke trading da dala tana losing value ta, sannan kuma currency suna gaining value. So kamar yadda muke gani a weekly time frame, market yayi ƙasa, yayi retest, yayi ƙasa, ya sake retesting, ya sake yin ƙasa da ƙarfi. To yanzu kuma wannan retest ne, so dole retest din zai yi ƙarfi shi ma. So possibility shine market zai zo yayi breaking zones in namun nan, har ya zo ya isa wannan level din. Already yayi breaking wannan zone din namun da muke ciki, wanda na zana trend line din mu, wannan karamin trend line din da na zana. Already market yayi breaking din sa. So akwai possibility market zai je testing wannan zone din. Idan ya testing za a samu retest mai dan karfi kenan, kafin market ya ci gaba da tafiya on a downtrend. Amma dai dama abun da muka nuna, idan kuka dube shi a monthly time frame, bari in bude shi a monthly time frame saboda ya zama clear. So kamar yadda muke gani a monthly time frame, yanzu haka market yana tafiya, market daga nan yayi ƙasa, yayi retesting, ya sake yin ƙasa, ya sake retest, sannan ya sake dropping to the downside. Yanzu kuma yana dan ƙara sama. So dama expectation din mu shine market zai isa wannan zone din kafin a samu market ya wannan, saboda wannan zone din ne lokacin COVID-19 a 2019 kenan, October 1st 2019 in kuka duba ga date din, lokacin da market ya isa on its worst wannan condition. So expectation din mu shine market zai zo wannan, har wannan zone din, kafin a samu reversal market ya tafi sama, kafin mu samu long trade. Amma possibility zuwa har wajen is very low yanzu, saboda currencies din suna gaining value. But amma kuma we do not lose hope, still muna expecting dinsa ya dan yi retest zuwa wannan zone din kafin yayi dropping to the downside. Sannan zamu shiga long phase, zamu shiga short sell, daga wannan wajen ne zamu shiga long buy, inda market zai tafi da mu har sama gaba daya. So wannan abun da muke expecting kenan, sannan kuma abun da muke gani a Australian dollar da US dollar. To bayan nan kuma sai muka fara analysis akan Bitcoin, wato BTCUSD. So yanzu ma kaman abin da nake gani, kaman BTC ya fara gaining value. Yanzu nan kafin in yi wannan bidiyon, Bitcoin ya yi losing value sa by almost 5%, don ya yi dropping ƙasa sosai. Ba kamar yadda na buga analysis din ba, don analysis ina da na buga na nuna market zai, abin da na nuna dama daga wannan wajen da market ya isa wannan wajen, na ce to za a samu retest, inda market zai retesting zuwa wannan zone din. But amma da ya zo ya sake retesting, sai ya ci gaba da dropping, ya yi dropping har ƙasa. So yanzu kuma ana samun pullback mai dan ƙarfi. So yanzu saboda kamar yadda na faɗa, dala tana losing value ta, so akwai possibility market yanzu daga nan ya gama tafiya ƙasansa kenan,
zai ci gaba da tafiya sama, inda in na koma da ku daily time frame za ku ga inda market yake heading. So in kuka duba yanzu, dama ni ina ganin wannan abu kamar fake breakout ne. Kun ga dama expectation abinda na nuna daga wannan wajen market ya yi sama, ya yi retest, sannan ya zo wannan level din sai ya fara retesting, karamin retest a wannan wajen. Sai na ce to daga wannan wajen mutum zai iya sell. He na yi sell ne ma, da na yi sell, but amma expectation dina shine market kawai irin retest din da zai yi kawai zai ɗan zo ya taɓa wannan zone din ne sannan ya ci gaba da tafiya sama. But abun da ya faru shine market da ya zo wannan level din sai ya yi dropping. To sai na ce da na ga ya yi dropping ya break wannan zone din, na ce zai yi heading to wannan zone din kenan. Daga wannan zone din zai sake shooting to the upper side. Abun da dama na nuna kuma yanayin yadda na yi analysis din kenan. So abun da ya faru, market da ya zo level din sai ya yi dropping har zuwa nan a daily time frame yanzu kamar yadda kuke gani. To yanzu kuma in kuka lura kun ga market din yana shooting, yana pulling back. So expectation din mu kafin ranar yau ya kare, ana expecting market ya yi pulling back har ya shiga cikin wannan zone din namu. Idan ya shiga, wanda wannan level din zamu yi treating ɗinsa as fake breakout. Idan ya yi, to dole zai ɗan yi pushing ne har zuwa wannan level din namu, sannan ya sake testing zone din nan, ya sake yin ƙasa, inda zai bamu abun da ake kira kamar yanzu ku duba market ya yi shooting nan, ya yi retest ba, sannan ya yi shooting sama, sannan ya yi ƙasa. So expectation ɗinmu ya yi ƙasa sosai ko? Expectation ɗinmu shine market zai yi pulling back. Idan ya yi pulling back, ya dawo cikin zone ɗinmu. Idan ya dawo, sannan ya sake retest, sannan ya sake yin sama. Zai bamu irin wannan structure, wannan market structure. To idan ya bamu irin wannan market structure kamar yadda kuke gani, wannan shine head, wannan shoulder, wannan ma shoulder, wato mun samu inverted head and shoulder. So abinda muke expect a wannan wajen, ba za mu saya ba kuma ba za mu sayar ba. We are not going to buy, sannan we are not going to sell. Abinda za mu jira shine market ya zo ya yi breaking wannan zone din nan. Da zaran market ya yi breaking, ana kiransa neckline. Da zaran market ya yi breaking wannan zone din, za mu jira, saboda idan ya yi breaking sai ya yi retest. To idan ya yi retesting zone din nan, to automatic za mu shiga buy mai ƙarfi, saboda muna expecting market ya yi shooting sama sosai, inda za mu shiga buy daga wannan wajen har zuwa wannan wajen. Idan muka shiga, we take our profit and then we wait for another market structure. Saboda yanzu expectation dinmu akwai possibility da zaran market ya yi making wannan head and shoulder pattern din nan, da zaran ya gama forming dinsa, ya yi shooting zuwa wannan side din, zai yi forming another double top, first top, second top, double top, kafin ya yi shooting to the downside, sannan ya ci gaba da tafiya on an uptrend. Saboda dama abinda muka nuna zone din da market yake ciki a yanzu haka, muna expecting dinsa, tunda in kuka duba yanzu anan market ya shooting kasa, ya yi retest, ya ci gaba da ranging a wannan wajen. Expectation din mu shine market ya yi breaking zone din nan, ya tafi sama, ko kuma ya ci gaba da tafiya a zone din yana haka. Amma dai bana expecting market zai breaking ta ƙasa. Expectation din mu shine market ya yi breaking ta sama, mu samu reversal kenan, inda market zai dan yi shooting har zuwa inda market yake so ya tafi. So wannan dai shine analysis din da muka yi, sannan kuma kamar yadda kuke gani analysis din yana playing out yanda ya kamata. Sannan in kuka lura again, wannan zone din nan duk da ban maka shi ba, amma it is a valid zone. Market ya making double bottom anan. So expectation din mu yanzu shine market zai ci gaba da shooting on an uptrend. Da zaran ya yi breaking wannan neckline din nan, ya nuna muku, da zaran ya yi shooting ya shiga cikin nan, dole zai zo ya yi retest a wannan wajen. Idan ya yi retest, sannan ya sake tafiya sama, sannan ya sake retesting, sannan ya ci gaba da tafiya, inda zai bamu kamar yadda dama na faɗa muku, bari nuna muku.
inda zai bamu shoulder, first shoulder, second shoulder, head dinmu anan mun samu head and shoulder kenan. Bayan retest sai mu kuma mu shiga buy inda market zai shooting da mu sama, zai shooting da mu sama har zuwa wannan level din. Da zaran ya isa wannan level din akwai possibility ya yi pulling back again kafin ya ci gaba da tafiya wannan uptrend. So wannan dai shine abubuwan da muke gani a BTCUSD. So expectation din mu from now till next week or in the next 2 to 3 weeks dai analysis din nan will hold, inda muke expecting ma a Bitcoin ya tafi all time high ya isa har 22,515, inda shine zai zama highest high din da Bitcoin yayi a wannan a bayan watanni ukun da aka yi kenan. Saboda in kuka lura watanni uku da suka wuce Bitcoin yana ta ranging between 19,000 US dollar zuwa 20,000 zuwa 21, amma bai taɓa breaking 21 ba, wajen yayi ta ranging 20, 21, 19, 20, 21, 19. So yanzu muna expecting from this week zuwa next week Bitcoin zai yi shooting up zuwa 22,515. So wannan dai shine analysis din da muka yi, kuma kamar yadda kuke gani analysis din mu suna playing out. So an strategy da muke amfani da shi ana kiransa top down analysis. So akwai abubuwan da wannan advice ne da zan bawa duk wani trader da yake trading market din nan. First, it is very important mutum ya analyzing market ɗinsa from the top, preferably from the monthly time frame, daga month, sannan ya dawo ƙasa zuwa weekly, ya dawo ƙasa zuwa daily, zuwa 4 hour, sannan in kana so zaka iya komawa 1 hour sannan kai taking trade ɗinka. Amma kamar yadda kuke gani ni abin da nake yi shine idan nayi analysis ina from monthly, sometimes daga weekly zan fara, sannan in dawo daily, sannan in dawo 4 hour, sannan in dawo a 4 hour zan duba wani irin market structure nake da shi. Kamar yadda kuke gani a Bitcoin din nan muna da rising wedge ne, saboda rising wedge shine a samu market yana ta tafiya haka, shine rising wedge. Akwai kuma irin su flag structure, different structures. So ina advising duk wani trader da yake trading a market din nan, wanda you are a beginner to the market, ka je kai learning abin da ake kira market structure. Insha Allah kuma in na samu lokaci zan sa link inda mutane za su bi, inda za su downloading wasu PDF masu amfani sosai wanda za su taimaka maka wajen understanding market structure. Da zarar mutum ya understanding market structure to bai da matsala, saboda analysis guda biyu mutum zai na amfani da shi. Saboda market din nan it is very volatile, is unpredictable. Kamar yadda kuke ganin yadda nake analyzing ɗinta, sometimes in nayi analysis ɗina sai market ya zo ya tafi based on my analysis, amma kuma sai ya tafi beyond the expectation din da nake yi a kansa. So anyhow, as far as mutum ya san abin da zai yi a cikin market din nan, kamar yanzu inda na sa sell din nan, in dai ka san sell din ne market zai yi forming, kuma ka shige shi a sell din, baka da matsala, saboda market zai tafi a direction ɗinka. Daga baya maybe in yayi fulfilling abin da kake bukata, yana so yayi reversing zuwa buy, you will know automatically, baka da matsala. Kamar yadda kuke gani trade din da na bude a baya, rin nuna muku trade din nan. Wannan trade din da na bude na Euro USD, na bude shi tun ranar Monday. Ku duba time din da na bude shi. Na bude shi tun 8/11/2022. Na bude shi around 17:51. Na bude trade din nan, na rike shi, market ya ta tafiya. Kamar yadda bari in koma trade din ku gani. Saboda market din it is very volatile. Is volatile sosai, sannan kuma is unpredictable. Mutum ba zai iya wannan dinsa ba if you don't have patience. In ba za ka iya jira ba, gaskiya market din nan ba za ka iya trading a forex market ba, saboda forex market yana buƙatar patience sosai. If you don't have that kind of patience, gaskiya
I will advise you not to trade in the market. Yawa kamar yanzu yanda kuke gani market ya ci gaba da shooting. Ni already ma na fita market din da wuri saboda na sa take profit dina a daidai wannan wajen ne na sa take profit dina. Kun ga yanzu da market ya zo ya shiga yayi taking profit dina, but amma na fita market din da wuri saboda bana son wani pullback again. Already na gaji da waiting. So kamar yanda kuke gani yanzu market still yana shooting zuwa direction din da muka nuna. So market din nan in kuka duba, bari in nuna muku inda na yi taking trade dina. Dama market ya yi dropping haka, da ya dropping wancan satin kenan sai ya fara pulling back. To a wannan level din dama na yi analysis akan market zai ci gaba da tafiya sama. To bana nan lokacin da market yake tafiya, ban shiga ba saboda issues din makaranta. So sai market ya isa wannan level din, ya zo nan akan wannan candlestick din, daidai wannan candlestick din na shiga market. Da na shiga market kamar yadda kuke gani market ya tafi yan sama sai da yayi dropping, don take profit dina stop loss dina yana nan, take profit dina yana har wannan wajen. To ku duba abun da market ya sai da yayi pulling back ya kusa isa take profit dina sannan yayi shooting sama. Da yayi shooting sama again, in ka dawo lokacin za ka ga kana making profit mai dan yawa, sai market ya sake pulling back. A wannan wajen if you don't have patience sannan kuma baka yarda da analysis din da kai ba, za ka iya daga wannan wajen ka fita market kai exit kawai ka ce kai profit din da ka samu ya isa, kar market ya zo yayi pulling back ya fitar da kai. Amma as you have patience, ku duba abin da ya faru, market sai shooting har zuwa inda muke wannan taking profit. So at the end of the day, in mutum bai jira ba ya bar analysis din sai playing out kamar yadda ya kamata, at the end of the day ba za ka samu irin wannan profit din ba. Kuna ganin 7 USD ne a wannan wajen, ba za ka samu irin wannan profit din ba. At the end of the day you will just be left with something like 2 USD. So wannan shine abubuwan fa gaskiya. Sannan kuma in kuka duba again, bari in nuna muku trade din da na yi a last week lokacin da dala ta wannan. So wannan na sa wannan amount din ne na yi trading, na yi losing a wannan wajen. Da na yi losing don lokacin na sa buy ne kan ko menene, sai kawai sai market ya yi reversing don ban yi expecting ba, don lokacin ban yi analysis din da kyau ba, sai na yi losing 2.87. So amma ku duba da na samu opportunity na shiga market din har 9 USD na samu. So a this week da na zo na shiga USD na shiga buy, sai na ga market yana dan pulling back. To dama na sa take profit din na very close, sai kawai na fita a market din na sake analyzing, don naga kamar market yana forming head and shoulder ne, naga kamar abun kamar head and shoulder ne, amma da na duba na ga ba valid head and shoulder bane. So sai na sake entering trade din a lokacin, wanda shine ya kawo wannan profit din. So wannan haka market din ya gada kamar yadda kuke gani yanzu ma ku duba market din yanzu, ku duba yayi pulling ya kusa isa, yayi pulling har zuwa wannan wajen, ya kusa isa zone din mu yanzu, kuma kun ga yana retesting. So yanzu expectation din mu shine market zai dan yi playing a wannan zone din kadan, za a dan samu ya dan yi playing a zone din nan kadan kafin ya shooting yayi breaking trend din mu kamar yadda muka yi analyzing. So wannan shine dai abubuwan da mutane suke bukata su sani akan trading din nan da sauransu. So in yanzu na farkon zuwa channel din nan, kai subscribe kamar yadda kuke gani muna analyzing ne na forex market da Hausa yanda mutum zai gane shi a sauƙaƙe, saboda yawanci na lura channels din da ake da su a YouTube, yawanci channels din da turanci ake bayani akan forex trading, most of the professional channels din da nake gani kenan. So wannan channel din dama na bude shi ne na musamman saboda Hausawan mu wanda suke so su koyi forex trading. So ga irin strategy da mutum zai yi amfani da shi, saboda na ga wasu traders suna da channels amma kuma su ba sa nuna irin analysis, sai dai kawai su nuna irin trade din da suka bude da profit da suke making, da kuma irin su buy and sell, yanda ake buy and sell da sauransu. So a wannan channel din kuma muna analyzing market din ne kamar yadda kuke gani daga sama zuwa ƙasa, mu baje ta
market kuma ya zo ya tafi yanayin yanda muke analyzing. Yanzu ku duba expectation dinmu market zai ci gaba da tafiya har ya zo wannan zone din. So da na sa lokacin da na bude trade dina, da na bude shi na yi targeting har wannan zone din kamar yadda kuke gani, market da ya tafi da ni da almost profit din da zan samu da zai kai almost $13 in ya kai wannan wajen, abinda nake expecting kenan. But amma saboda wannan zone din akwai problem, saboda market din nan is unpredictable, akwai possibility idan ya zo wannan zone din yayi reversing, a samu kaman wannan yayi pullback mai dan karfi kafin ya ci gaba da tafiya, wanda I don't have this time to be waiting. Gara kawai in yi taking profit dina daga wannan zone din da ake ciki yanzu haka, in dauki profit dina. Idan na dauka zan jira shi ya zo zone din nan, idan ya zo inda zan sake daukan trade na sell, idan na yi sell zai pulling back da ni har zuwa wannan zone din kafin in sake shiga buy, market ya ci gaba da tafiya da ni. So kamar yadda kuke gani, opportunities muke nema, muna samun opportunity za mu shiga market din kuma market ya tafi da mu yanda ya kamata, muna trading muna samun profit. So wannan shine abun da muke yi a wannan channel din. In yanzu ne farkon zuwan ka, kai subscribe, saboda duk sati za mu na sake analysis akan different pairs. Kamar yadda kuke gani yanzu mun yi analyzing Euro USD, da mun yi AUD USD, mun yi BTC USD. So zuwa sati mai zuwa maybe za mu yi analyzing CHF, wato Swiss franc da USD. Za mu yi analyzing different pairs a forex market, wanda kuma kamar yadda kuke gani analysis din mu za su tafi daidai da yanayin yanda market din yake tafiya. So mun gode, see you next time. Sai mun sake haduwa, Allah ya hada mu da alkhairinsa.